الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi baki ɗaya daga sassan duniya baki ɗaya, musamman masu sauraronmu daga Nur TV, muna muku barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da taryan babban baƙo. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci cikin aminci da lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna mana ƙarshen wannan lokaci cikin aminci da kwanciyar lafiya da kuma sutura. Ubangiji Allah ya sare mana ibada da bauta daga farkon wannan wata har zuwa ƙarshensa. Allah kuma ya sa duk abin da za mu yi a cikinsa, azumi da sallah da karatu, Ubangiji Allah ya sa duk su zamo karɓaɓɓu. Allah ka sa mu zamo yardaddun Ubangiji. Allah ka sa mu zama ‘yantattun wannan wata mai alfarma. Don haka sanarwar da nake wa ‘yan uwa masu sauraro shine daga gobe Laraba, insha Allahu. Don haka za mu fara karatun Alkur'ani, za mu fara tafsiri. Don haka a wannan gidan rediyo na Nur TV, don haka daga ranar Laraba za mu fara da karfe daga 11 rana zuwa karfe 1. Don haka muna da kwana biyu ranar Laraba da Alhamis. Don haka daga 11 rana zuwa karfe 1 rana. Don haka har zuwa ƙarshen wata muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna mana ranar Laraba, kuma Allah ya sa mu fara da sa'a. Allah ka yi mana taufiki mu faɗi abinda Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya sa abinda za mu faɗa ya zama daidai. Allah ya yarda da shi. Ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan sallama ‘yan uwa musulmi masu saurare, muna man muku barka da wannan yini, barka da sake gamuwanmu a cikin wannan majalisi mai albarka domin fassaran alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, cikin suratul zumar. Don haka da yardan Allah yau za mu tashi kan aya ta 66 ne ko 7? 67. wa ma qadarullah haqqa qadari ko? To bismillah malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na'am. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطوية بيمينه سبحانه وتعالى أما يشركون. Ta Ubangiji mai girma da ɗaukaka, bayan dalilai da Ubangiji ya kwararo na nuna wa mushrikai masu inkarin ƙuduransa, ikonsa da kuma gudanarwansa da yadda yake tafiyar da duniya baki ɗaya a ƙarƙashin mashi'a ganin damansa, suka yi inkari. Ya ce shi ya halicci mutum, kuma shi ne ya ƙaddara wa mutum ƙarshensa, kuma shi ne zai ƙaddara masa wani lokaci da zai tayar da shi don ya masa hisabi. Suka yi inkari wannan labari da Ubangiji ya bayar a bisa harcen annabawansa. An gane ba? To shine wato Ubangiji yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi,
lalle tabbas lalle su mushrikai mutanen makka da sauran masu kama da su ba su girmama ubangiji bayan da ubangiji ya cancanci a girmama shi tunda sun karyata shi. Ya ce zai tayar da mutum bayan mutuwa, sun ce ba su yadda ba. Ya ce akwai kiyama, akwai aljanna, akwai wuta, da yawa suka ce ba su yadda ba. Nan kun ga akwai rashin kimantawa da darajawa da duk dalilai da ubangiji ya bayyana a baya. In ba mu manta ba, aya ta baya ubangiji yana cewa lalle lahu maqalidu samawati wal ard, a cikin halittun ubangiji wanda ɗan adam yake iya gani da idansa babu abin da ya kai sammai, wato guda sammai girma, da sama da ƙasa babu abin da ya kai su girma. Allah kuma ya bayyana mana cikin ayoyi daban-daban irin abubuwa da yake cikinsu wanda lafiyayyen hankali, dukkan wani mai hankali, mai lafiyayyen hankali ba zai taɓa inkarinsu ba, ba zai taɓa kuma jingina gudanansu ga wani wanda yake ba Allah ba. Yawan ka ɗauki yanda wata, al'amarin wata, wane ne yau don ya fi kowa hankali zai ce yana sane ya san wanda ya halicci wata, ko kuma ya ce wani ne ya yi wata a shekara kaza a lokaci kaza, kuma wani ne ya ba ma wata ikon duk sanda wata ya cika 29 ko 30 wata ya fito da haske, idan ya yi hasken ya guce, in ya kai tsakiya ya sake fitowa da haske har ya zo ya bace. Wani mai hankali ne zai gaya maka? Haka taurari da suke nan a sama wanda muke gani da wanda ba ma ganin su, waye isa ya gaya ma cewa wani ne ya halicce su? Waye don hankali ya ishe shi zai ce shi ne ya yi? Wane ne kuma bai cin gajiya su cikin halittun ubangiji? Tabbas idan babu waɗannan, rayuwanmu ba zai taɓa inganta ba. Da sama da ƙasa da wata da rana da taurari da su muka dogara. An gane ba? Saboda haka sunan kuma ga sunan yanda ubangiji yake gudanar da su, wanda duk mai hankali idan ya zauna ya yi tunani zai tabbatar lalle akwai wanda ya halicce su. To in ka tabbata hankalinka ya yadda ga wanda ya halicce su, ga wanda ya kuke gudanar da su, wanda duk duniya tun daga farko ake amfana da su har yau ba wani abin da ya sake, da wata da rana yanda suke nan hakan nan suke, ba wani wanda zai zo ya ce ma a wata ta yi kaza, a sai dai abin da yake fito a yau ta fito 29, yau ta watan ta cika 30, yau dare ya fi tsawo. Wannan kuma Allah na nuna ikonsa a ƙarƙashin abubuwa da suke gudana. An gane ba? To waɗannan abubuwa kaɗai wanda duniya suke amfana da shi, ai ya isa kawai a sallama ma Allah. Duk abin da Allah ya ce gaskiya ce. An gane ba? Kuma duk abin da Allah ya ce a yi, domin Allah mai iko ne. Domin su mushrikai suna inkari, suke cewa bisa dalilan da yake kai su ga shirka, suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam aj'alta alihatan ilahan wahida inna haza la shay'un ujab. Yanzu duk duniyan nan da girman duniyan nan da yawan duniyan nan, wace Allah ɗaya ne kawai zai dinga gudanar da ita? Akwai mara lafiya, akwai mai son arziki, akwai mai son haihuwa, akwai mai son tafiya, akwai kowa na nan da irin bukatunsa, wace Allah kaɗai ne zai iya? Suka ce inna haza la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. Ba su yadda Allah ɗaya zai, Allah duniya nan da girmanta da faɗinta Allah ɗaya zai iya gudanar da ita ba. To kaga nan suna inkarin cewa shi ne ya halitta. In dai ka san cewa sama da girmanta da irin abin da yake cikinta Allah ne ya halicce ta, yake gudanar da ita, banda halittun da suke cikinta, to ai dole mutum ya sallama. Ka gani ba? To kaga rashin yadda da wannan yana nuna cewa lalle ba su san girman Allah ba, ba su kaddara ubangiji yanda ya cancanci a kaddara shi ba. Wasu kuma dalilan da yake kai su zuwa ga shirka, sun yadda cewa lalle akwai wani Allah, Allah nan kuma tsarkakakke ne. To amma shi mutum kuma ai ajizi ne, na kasashe ne mutum, saboda haka bai kamata ce wai kai tsaye zai kira Allah ba, bai kamata ce kai tsaye zai bauta ma Allah ba. Dole ne ya samu tafinta wanda zai masa kariya, domin mutum yana da kazanta a jikinsa, yana da kazantan da yake shiga da wanda yake fita. Abin da yake jikinsa abubuwa na nan
kaman wanda dalilan da ya kai su har ya kai ga ba su dawafi da kaya a jiki, suna cewa kaya najasa ne, mutum ne gina ya dinka ya saka, ba za su saka ba, suna dawafi tsirara. An gane ba, suna cewa mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. An gane ba, farkon sura ubangiji yana gaya mana cewa wanda suke rike Allah, suka rike mushrikai su ne abin bauta ba Allah ba, suna cewa mana abuduhum, wannan gumakan nan fa wasu mun yadda cewa su wal ba Allah bane, amma dai muna bauta musu liyuqarribuna, don su kusantar da mu ilallahi zuwa ga Allah zulfa, wato don su kusantar da mu zuwa, wato su yi musu tafinta, su yi musu tsani, wato mutum kai tsaye ba zai iya kiran Allah Allah ya amsa masa ba. Kaga wannan duk dalilai ne wanda yake kai su zuwa ga shirka. To wannan kankani kenan cikin misalai da za mu iya tsayuwa a kai, amma dalilai wanda suke nuna samuwar Allah da ƙuduran Allah, an gane ba, wannan suna nan, su ne burjik duk alkur'ani, abin da yake cikin alkur'ani kenan. An gane fa, wa fi kulli shay'in aya, a cikin duk abin da ka sani cikin halittun ubangiji akwai aya ta dullo wanda take nuna cewa Allah lallai shi makadaici ne. An gane ba, to wannan shine ubangiji a nan, tun da ba su yadda da na duniya ba, an gane ba, wasu sun yadda sun yi mishi tawaye, sun yi mishi tawili, an bani sun bujire, wasu kuma ba su yadda ba. An gane ba, domin idan ƙudura iko ne yake sa allantar da mutum, an gane ba, kaman wanda misali annabi Isa alayhi salam suna cewa Allah ne domin cewa bai da uba, uwa ce ta ɗauke shi a ciki. An gane ba, to annabi Adamu fa bai da uwa bai da uba. An gane ba, idan wannan ne yake kai su, ai a cikin halittun ubangiji akwai wanda Allah ya bawa tasalluɗi, Allah ya bawa iko da ƙudura na tafiyarwa, wanda tun farko har yau ba taɓa samun irin wannan ba. Shine annabi Suleiman alaihi salam, mulkin da Allah ya bashi kowa ya tabbatar har yau a duniya ba taɓa samun mutumin da ya samu wannan ba. An gane ba, gumakansu duk irin yadda suka kai da ya musu ladabi da da'a ba sa amfanarwa komai. Ubangiji yake cewa yat'una laman darruhu aqrabu min naf'ihi labisal maula wa labisal ashir. Suna bautawa wanda cutarwansa yafi amfanarwansa. An gane ba, idan kuma wani abu ne yake burge su alkur'ani na ya zo mana da labari, littattafai a taura da linjila sun zo da labari na mulki wanda ba taɓa gani ba, irin ji duk yanda gunki ya kai. An gane ba, me ya taɓa ji ma tukunna? An gane ba, me ya taɓa yi, me ya taɓa halitta, wani bukata ya taɓa biya? Duk da za ka tara su mushrikan nan su gaya maka mai gunki ya taɓa yi, ba za su taɓa gaya maka ba, sai dai faduwa da ya yi daidai da zama su roƙi shiriritansu, in ya yi daidai da kaddara kuma abin ya zo ya faru, sai su ga kaman gunkin ne ya yi. An gane ba, amma ji da gani da iko da kudura, in ka yadda da mulki irin wanda Allah ya ba annabi Suleiman a matsayinsa mutum ne, to dole kuma ka yadda da sarautan ubangiji. Allah ya ba shi mulki wanda yake bai taba ba ma kowa a duniya ba. An gane ba, ya mallaki da mutum da tsuntsun da dabba da waye, ya mallake su, yana magana da su, yana jin yaren su. An gane ba, wanda shi kansa sai da kai yana cewa ya ayyuhan nasu ullimna mantikat tayr, yace wa utina min kulli shay'in inna haza lahuwal fadlul mubin. Yace an sanar da ni na jin yare na kiyashi, yare wanda yake na tsuntsaye, yana jin yare na abubuwa dewa, yana dogon tafiya, yanda ya faru alkur'ani ya bamu labari, yana cikin tafiya da shi da rundunansa wata rana, a cikin rundunan ya fito ga mutane, ga aljanu, ga tsuntsaye, ga dabbobi, ga dawakai na. Daga nesa tururuwa ta ji take cewa kai ya ayyuhan namlu ko ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Ita sarauniya ce na tururuwa ko na kiyashi, take cewa ku shiga udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku,
la yahdimannakum Sulaiman wa junudu, kada annabi Sulaiman ya haɗiye ku ya take ku, wa hum la yash'uruna, da shi da rundunansa ba su sani ba. Daga nesa ba wanda ya ji wannan yaren sai shi kadai. Fatabassama dahikan min qawliha ko don haka sai kyalkyale ya ji daɗi, wato yayi dariya. Dariyan nan ba rena sarauta, ba rena ta ba rena sarauta, yace lalle Allah ya bashi, tunda baya dama ya ce utina min kulli shay'in inna haza lahu al-fadlul mubin. Me yace rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Yace ya Allah ka kwarara mini, ka arzurta ni zama bawa mai godiya, wannan ni'ima wanda baka taɓa yi wa mutum a duniya ba, ka bani ya Allah, ka sa ni zama mai godiya, ka sa wannan matsayi da mulki da ka bani ya sa ni in yi mata kaɗa'a, ba wanda zai sa mini girman kai in kangare in bujire maka ba. Wala walidayya, haka albarkan da kai ma iyayena, domin ya samu garaɓasa, baban shi annabi mursali, shi ma annabi mursali. Wannan kun ga a annabawan ma ba duka bane suka samu wannan. Cikin manyan annabawa mursalai wasu an samu iyayensu ba su musulunta ba, amma shi Allah ya sa gashi mursali ne, amma Allah ya sa mahaifinsa shi ma annabi mursali. Ni'iman da kai min da ni da iyayena in zama mai aiki na gargari wanda za ka yadda da shi, ka shigar da ni cikin rahamanka tare da bayinka na gargari. To kaga irin wannan abin da aka ba shi ga abin da yake faɗa, amma su Yahudu me suka ce, da mushrikan da yawa suka ce ai sihiri ne, ba wai mulki bane, ba wai Allah ne ba shi ba, a'a yana da sihiri ne, tsafi ne. Kun gane ba? To kaga duk wannan kaga shi yasa mu'jizan da annabi yake zuwa musu da shi, wanda hankali ba zai iya zuwa ba. Annabi na zuwa yana wucewa maka itace na ce masa assalamu alaika ya rasulallah. An gane ba? Annabi na zuwa ya sa hannunsa cikin rijiya inda ba ruwa, a ga ruwa na fita tsakanin yatsunsa kamar da ruwa yake fita ba a bakin famfo. Ba irin wanda ba su gani ba. Itace sai da aka ji itace na kuka, amma duk da haka suka ce wannan sihiri ne, wannan yaudaransu, rufa ido yake musu. To kaga duk irin waɗannan in dai mallaka ne, iko ne ke sa a ce mutum Allah ne. Abinda Allah ya ba annabi Suleiman ya ce a ce ya zama Allah, yanda yake gudanar da mutum da aljan yake tafiyar da su. An gane ba? To sannan wannan kenan wannan domin mun kawo wannan ba su mushrikai ba, har a larabawa ba, mun kawo wannan kisan domin cikin Yahudu su ma akwai mushrikai. Wakalatil Yahudu Uzairu ibn Allah, suka ce Uzairu dan Allah ne. Uzairu dan Allah ne domin me? Mahaddaci ne, an samu zamaninsa mahaddacin attaura ne, ya san attaura, ya kawo musu ita da ka, abin da yake ya wuce hankalinsu da tunaninsu, suka ce shi ma Allah ne. To kaga to wannan ayan kuma Ubangiji karkashinta yana nuna mana ikonsa na nan duniya da ikon da wanda yake na lahira. In ba su yadda da na duniya ba, to ga na wani ikon da mulkin da za a nuna musu wani na lahira. An gane ba? In ba su yadda da ita a nan ba, akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da za su zo su yadda da ita. An gane ba? Shine Ubangiji yake cewa ba su daraja Ubangiji haka kadari yadda Ubangiji ya cancanci a daraja shi ba. An gane ba? Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Ubangiji yace ƙasa baki ɗayanta, ƙasa da kake ganinta da sammai, qabdatuhu yawmal qiyamati, ranan Ubangiji Allah zai damtse su malam. Da duk girman sama da girman wata da taurari da abin da yake ciki duk za su tashi daga aiki malam. An gane ba? Allah zai za sa saman nan za nannaɗe ta kamar taburma, ƙasan nan ga ta nan Ubangiji zai nannaɗe ta, shine Ubangiji zai saka ta ga sama a yatsa ɗaya, ƙasa a kan yatsa ɗaya, duwatsu duk da muka sani Allah ya ɗora su a yatsansa guda ɗaya, itatuwa da tekuna duk wannan Ubangiji ya faɗa cikin littattafan da suka gabata, masana cikin malaman Yahudu sun karanta. Wannan shine hadisi ya tabbata. Wani Bayahude ya zo
an gane ba ya zo wurin annabi yake cewa mu mun samu cikin littafinmu aka ce wai Allah zai kama sammai da duk girmanta nan a ya tsora ta a hannunsa yatsa ɗaya, ƙasa nan ita ma yatsa ɗaya, duwatsu da itatuwa da mai duk a yatsunsa ɗaya. Sannan ubangiji ya ce ainal mulukul ard, ina sarakai wanda yake na duniya, ina wanda suke inkarin iko na, waye ya taba gani irin wannan mulki, waye kuma mai magana inda mai magana ya magana. Haka ubangiji zai sai ba yahudan ya zo yake tambayan annabi, shin haka ne kai ma cikin littafin ku alkur'ani kana da wannan labari? Sai annabi ya kyalkyale da dariya, ya yi dariya saboda me, saboda gaskata wannan ya ce ai hakan nan yake a cikin alkur'ani, haka alkur'ani ya ba da labari. An gane ba? To ka gani ba, wannan malamai ne cikin malaman yahudu, kaga ma duk da haka bai hana da yawan su shirka ba, bai hana su korewa ubangiji siffan da ya cancanta ba. Ka gane ba? To wannan shine ubangiji yake cewa subhanahu, ko sarki ya tabbata gare shi, biyamini wanda yake da damansa, wato da hannun damansa. Ka san la'alla suna so su yi tawili, to yanzu an ce Allah a hannunsa zai kama sama da ƙasa duk akan yatsunsa, wato Allah na da hannu kenan kamar mutum. Kaga watakila suna neman su yi wannan in sun faɗan ma dai muna da ayoyi, yadullahi fauka aidihim, hannun ubangiji na Allah na da, ba irin naka hannun mai kashi da tsoka da jini da jijiya ba. Allah na da irin hannun da ya dace da mulkinsa. An gane ba? In ma suna inkari, an gane ba? Hannun kuma ubangiji ya tabbatar makansa har abin nan, har zuwa ranar tashin kiyama. Duk abin da ka sani na ubangiji ana gaya maka irin abin da hankalinka zai iya kamawa ne, amma babu wanda ya san yadda zatin ubangiji yake. Kai ko ita aljannan nan malam ana ba mu labarin ta ne irin abin da hankalinmu zai iya karfa, amma hasili gane hakikanin wa a gaya ma ga yadda take, ba mu da hankali, ba mu da ƙwaƙwalwan da za mu iya fahimta girman yadda ubangiji yake da yadda ita kanta gidan aljannan take. Ba mu da wannan ƙarfin jikin, ba mu da wannan ƙarfin hankalin da za mu iya ganewa, sai dai a yi mana tashbihi da irin abin da hankalinmu zai iya kamawa. Yawwa, sannan kuma mu dubi kuma kewaye da mu sama da ƙasa da sauransu, mu yadda kawai da Allah. Amma da yawan abu wanda yake na ubangiji ba bincike a kai. An gane ba wanda ya sai gane yadda ubangiji hakikaninsa yake. Allah shine ya san yadda zatinsa yake. Shine yace subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala kuma ubangiji ya ɗaukaka. An gane ba? Masu cewa ubangiji yana da ɗa ko an haife shi ko ga wasu abin bauta ko zai ya cancanci a bauta ma wani nan kuma ya musu tsani zuwa ga ubangiji, kai subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala ubangiji ya ɗaukaka, amma yushrikuna daga abin da mushrikai ke tarayya da shi. To malam sai mu tafi. Wa nufiha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufiha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To wa nufiha ubangiji yake cewa za mu yi busa, za a yi busa, an gane ba? Fisuri a cikin kaho ranar tashin kiyama. Wannan ubangiji kuma kahon na nan, mala'ikan da aka ɗorawa nauyin wannan aiki kuma yana nan, shine mai suna Israfil. Don haka yana nan yana jiran lokacin da Allah ne kadai ya san wannan lokacin, babu wanda ya santa. A kowane lokaci tana iya ta cammaci mutane. An gane ba? Shi yasa aka ce kowane lokaci ya zamanto kana cikin tanadin mutuwa. Duk abin da kake yi, in ka ga yau ko kada ka tuna cewa za ka ga gobe. An gane ba? To saboda haka kullum kana cikin tanadin gamuwa da ubangiji. Shi yasa aka ce duk sanda juma'a ta yi mala'iku da duk halittun ubangiji suna cikin firgici da tsoro, suna jin tsoron kada ta zamo juma'an karshe, domin kiyama ranar juma'a za ta kasance. Hankalinsu a tashe yake, duk halittun ubangiji sai sun ga rana ta faɗi ranar juma'a za ce to lallai wannan ba juma'an karshe ba ne. Amma duk juma'a idan ta zo tsoronta suke ji.
to kaga wannan haka yanda mala'iku da girmansu da ibadansu da yaddan ubangiji da suka samu suna jin tsoro kullum suna cikin fargaba, ashe dan adam mutum shine min babi aula ya zamanto ya fi kowa tunani da tattali, an gane ba, da tuna wannan haduwan din. To shine ubangiji yake cewa ranan idan ta zo, idan Israfil yayi busa na farko shine fasa'ika, an gane ba, wata kira'an ta yace fasu'ika man fis samawati wal man fil ardi, dan haka yayi busan na wanda suke cikin sammai duk, dan haka dukkan su za su mutu, an gane ba, da mutum ne da aljanne da waye, busan farkon na duk za mutu, an gane ba, za faɗi za mutu, an gane ba. Saboda haka wannan busa kenan na farko, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya istisna'i, wanda Allah ya ce ya tanada cewa ba za su mutu ba, an gane ba. Amma kan ai ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan ƙasa kan zai mutu, to amma nan ya ce illa man sha, sai wanda Allah ya ga dama. To don haka busan nan biyu za yi, busa ta farko busan mutuwa kenan, wanda mutane za su shiga cikin firgici da tsoro. Daga an yi busan nan kowa zai firgice ya tsorata, shikenan kowa kuma ya faɗi ya mutu, an gane ba. To a wannan tsakanin bayan an mutu akwai wanda Allah ya alkawarin ba za su mutu a wannan lokacin ba. Daga cikinsu dama misali an ce akwai mutanen aljanna, tunda aljanna Allah ya riga ya halicce ta, aljanna tana nan har yau. Mutanen da suke cikin aljanna kuma wanda suke jiran 'yan aljanna suna nan cikin gidan aljanna, kuma dama ba mutuwa, ba ciwo, ba rashin lafiya, ba gajiya cikin gidan aljanna. To kaga idan aka yi busan nan na farko, wanda ba za su mutu ba, duk wanda suke cikin gidan aljanna rayayyu a yanzu ba za su mutu ba. Su waye wannan? Wildanun mukhalladuna, akwai yara wanda suke samari wanda ba su tsufa, samari na nan, samarin gidan aljanna, kaga ba za su mutu ba. Haka hurul ini, matan gidan aljanna, su ma suna nan ba za su mutu ba, domin ba mutuwa gidan aljanna. Wannan kenan abin da ya danganci wanda suke sama. A kan ƙasa kuma wanda ba za su mutu ba, aka ce akwai shahidai. Shahidai na nan, shahidai su kuma suna nan dama, an ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'um inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum rabbuhum min fadlikum. To sai shahidai su ma ba za su mutu ba wannan busa na farko. Sannan mala'ika Jibrilu shi ma bai zai mutu ba, an ga. Sannan Mika'il shi ma bai zai mutu ba. Sannan shi kansa Israfil mai busan bai zai mutu ba. Sannan malakul maut, sannan mala'ikan mutuwa. Ashe kenan kaga masu saura mala'iku ne kadai da kuma shahidai, an gane ba, da mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil da mala'ikan mutuwa. To tsakanin kafin a yi busa na biyun nan, an gane ba, to a nan ne tunda Allah ya ce kullu man alaiha fan, kowa zai ɗanɗana mutuwa. Duk abin da yake in dai rayayye ne sai ya ɗanɗana mutuwa, to su ma dole su ɗanɗana. Yanzu a wani lokaci tsakanin busa guda biyun nan za su mutu, an gane ba. Saboda haka tsakanin nan guda biyu kuma an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tsakanin busan farko da busa na biyu shekara nawa ne? Ya ce 40. 40 nan shine shekara 40 ne, an gane ba, kwana 40 ne, wata 40 ne, Allahu alamu, an gane ba. Saboda haka tsakanin wannan lokacin a nan za ka ga mala'ika Jibrilu zai mutu, a Mika'il zai mutu, Israfil zai mutu, shi ma kansa mala'ika mai kashe mutane mai ɗaukar rai shi ma zai mutu. Shahidai su ma duk za su mutu, ka gane ba. To bayan sun mutu kuma sannan aka ce Allah sai raya Israfil idan lokaci ya yi. Idan an raya shi kuma sai ya sake ba shi ya yi busa na biyu kenan, shine busa na rayuwa, an gane ba. Nan ne zai sake ɗaukan ƙaho ya yi busa, yana busan na shi kenan kowa zai tashi, an gane ba. Saboda haka yau ma'izin takurjun menene ne, yau ma'izin tuhaddisu akhbaraha ko ranar da ƙasa za ta fitar da askalaha, ƙasa za ta fitar da nauyinta, kayan da yake cikinta.
an gane ba duk abin da yake cikin ƙasa mutum waye duk kowa zai fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine farkon wanda zai fito cikin ƙasa wanda ƙasa za ta amayar. An gane ba yace kuma abin mamaki yace idan ya fiton nan yace wanda zai fara gani shine Annabi Musa alaihi salam. Zai ganshi ya kama jikin al'arshin Ubangiji. Yace to bai sani ba tsakaninsa ainihin Annabi Musa bai mutu ba ne ko kuma ya riga shi ne, yace bai sani ba. Amma yana fitowa wanda zai fara gani a gefen al'arshin Ubangiji Annabi Musa alaihi salam. An gane ba to kaga wannan daraja da shi kuma Allah ya masa duniya da lahira kenan. An gane ba to don haka kenan idan aka yi wannan kowa zai tashi, ƙasa za ta amayar da abin da yake cikinta. An gane ba shine ma'ana summa nufiqa fihi al-ukhra. Idan aka yi busa na farkon nan kenan fa izahum qiyamun yunzaruna, sai ga mutane nan baki daya qiyamun sai ga sunan suna tsaye, wato qiyamun yanzuruna suna sauraron hukuncin Ubangiji. An gane ba saboda haka a wannan lokacin kuma Ubangiji zai nuna ikonsa, wanda suka yi inkarin abinda aka ba su labari a duniya to Ubangiji zai tabbatar ya nuna musu cikakken ikonsa. Sai Allah ya ce mai mala wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wajji'a bin nabiyyin wash-shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqq وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. تو الله يتي وأشرقت الأرض بنور ربها ƙasa za ta yi haske binuri rabbiha, alhali mutane za su tashi ne a cikin duhu. Hasken da za su gani shine hasken zatin Ubangiji. An gane ba domin dama sama babu zancen sama ta tashi daga aiki malam. Ƙasa ita ma duk ta tashi daga ƙasa, wani sabon abu kuma kai za tashi a kai. To dama saman nan dama mun faɗa cewa menene yake sauwake mana rayuwa a nan duniya? Wata da rana malam, wata da rana da taurare. Saboda haka in kiyama kuma ta zo dama Allah ya ce iza shamsu kuwirat. An gane ba rana ga tana an cire ta tashi rana ba hasken nan malam, tunda an bauta mata ita ma, kai masu bauta ma haske ita ma to an ce ta tashi daga aiki. Allah zai nuna wa duniya cewa lalle duniya ba za ta rayu ba sai da rana da sauransu, to ita ma ta tashi halittan Ubangiji ne. Allah zai nuna masu inkari lalle shi yake iko kuma yana da iko tun da nan duniya dai ba wanda zai ce ga wani Allah da zai iya yin rana ko ya halicce wani abu mai kama da wata ba. Allah subhanahu wa ta'ala don haka zai ce ta tashi. Taurari kuma da muke ganin tasara duk za su watse cas ba tauraro ko ɗaya. Wata ma ba magananta ai ba ta nan. To kaga tunda ba wata ba rana ba taurari sai me kuma sai duhu malam. Allah ka yi mana tsari malam. Ubangiji Allah ka haskaka mu ranar tashin kiyama, ka haskaka kabarin mu, ka haskaka kuma tashin mu fitowan mu gamuwan mu da Ubangiji don albarkan alkur'ani. To don haka nan ne kuma Ubangiji zai zo ya bayyana binuri rabbiha da hasken Ubangiji. Wannan suna cewa idafa ce wanda yake na tashrifi. To ala kulli halin dai man shin ne ai an ce Allahu nuru samawati wal ard. An gane ba saboda haka zatin Ubangiji zai bayyana a nan duniya. Ba wanda yake da ƙarfin jiki da ƙarfin hankali da zai iya ganin ba ma Allah ba kai ko cikakken aljani. An gane ba wanda zai iya ganin sai zauna lafiya. Ballantana ce ga mala'ika, mutum ya ga mala'ika a suransa na mala'ika. Annabi da duk karfafa shi da Allah ya karfafa shi, ya tallafe shi amma ranan da ya ga mala'ika Jibrilu sai da ya shiga wani cikin hali, sai da ya shiga cin yazo yana cewa nana Khadija zammiluni lullube ni yace laqad khashitu ala nafsi, ce naga wani halitta wanda ban taba tunani ba, ina jin tsoro. Tace ina
ba irin ka Allah zai kunyata ba. Ta ce Muhammadu ba za ka taba kunyata ba. Ta ce kalla wallahi ma yuzika Allahu abadan, Allah ba zai taba kunyata ka ba. Ka nana Khadija ta ce to ka gani ba. To don haka wannan halin ne malam aina muke wawdiyal kitab. To ubangiji zai zo ya bayyana, ubangiji zai karfafa mutum, ka gane ba. Nan duniya muna magana, a nan duniya baka da karfin da za ka yi ka ga mutum ko aljani, ka gane ba. To amma ranar kiyama kuma Allah zai canja mana halitta, tunda ba sama ba kasa. Allah zai ba mu kuma yanzu wani karfi na jiki, karfi wanda yake na hankali, wanda za a iya ganin zatin ubangiji ba tare da an firgice ba. Ubangiji zai zo ya bayyana, an gane ba. Allah zai bayyana ranar tashin kiyama, ga wuta ga aljanna kuma ga zatin ubangiji na, an gane ba. To don haka a wannan lokacin ƙasa kuma washraqatil ardu bi nuri rabbiha, da haske wanda yake na ubangiji, lokacin da zai bayyana ya hukunci tsakanin mutane. Shine yace me wa wudiyal kitabu, don haka za kawo littafi, an gane ba. Littafi a nan shine wato littafi wanda yake na ayyuka, wanda an ce duk wani mutum yana da littattafai, littafi biyu ne, ko wanda ake rubuta lada da wanda ake rubuta alhaki, an gane ba. Wanda ake rubuta alhakinsa, don haka za ka wannan littafi, ga aikin da kai na alkhairi da aikin da kai kuma wanda yake ba daidai ba, an gane ba. Wannan littafin je zo waji abin nabiyina, za a zo kuma da annabawa. Annabawan nan kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce, annabawa za su zo su yi shaida kan su yi shaida, an gane ba. Saboda haka wa shuhada'i da kuma shaidu, an gane ba. saboda haka ga mala'iku nan da suke da littafin, mala'iku alhafaza wanda suke kula da mutum, suke rubuta ayyukan mutum da yake, sannan ga annabawa nan, an gane ba. Don haka annabawa za su ba da shaida. Mai fara ba da shaida kan annabawa baki ɗaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine zai ba da shaida a gaban ubangiji. Annabi kaza ya rayu wuri kaza, ya kira mutane kaza lokaci kaza, ga irin amshin da suka yi musu nan. Annabawan dukkansu annabi zai kira ya ba da shaida, zai fara ba da shaida kan farkon mursali, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi annabi Nuhu alaihi salam. Sannan al'umman annabi kuma mu al-musulmi, Allah zai sa mu zamo shaidu akan sauran dukkan al'ummatai wanda suka bijirewa annabawansu da wanda kuma suka yi da'a. Ka gane ba ki ta yaya za mu yi mu ba da labarin abin da ba mu rayu ba. Shaida kuma an ce ka ba da shaidan abin da ka sani, an gane ba. To saboda haka ya za mu yi ba mu rayu da mutanen annabi Ibrahim, annabi ga sunan dai duk annabawa, mu ba da shaida kansu. Haka shi ma bai rayu da su ba, shi ce alkur'ani na alkur'ani nan kuma kalamullahi, maganan Allah ce. Allah ya ba da labari, maganan Allah kuma ba gaskiyan da ta wuce maganan Allah. Da saboda haka abin da yake cikin alkur'ani da shi za mu ba da shaida. Annabi kaza ga abin da aka ce masa, ga yanda aka yi da shi. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin shaidan sauran annabawa, ya ce ga abin da ya gudana nan. Kun gane ba, hum la yuzlamuna. Don haka ba za zalunci kowa ba, kowa za kawo shi a ce to rana kaza gashi kaza, ga littafin kuma gashi nan a rubuce. In mutum ya yi musu da baki, sai a rufe bakin, a ce to shi kenan ga hannu nan ya yi shaida, kafa ya yi shaida, farjinka ya yi shaida, ido ya yi shaida, harce ya yi shaida, ciki ya yi shaida, kowane gaba cikin jikinka. Saboda haka sai ta ba da labari, an gane ba. Wurin da ka zauna kuma da ka yi sabo, sai ta yi ba da shaida ita ma. Shi yasa Allah yake cewa yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Rana ce da za ta ba da labarin kanta, har annabi yake cewa atadruna ma akhbaruha, ko kun san me labarinta? To za ta ba da duk inda ka zauna. A in sallah kai za ta ce wani ya zauna ya yi sallah, in karatu kai, in zikiri kai, duk abin da kai za ta ba da shaida a kai. Kun gane ba? To shine ubangiji zai ce wa nada'ul mawazin cikin wata sura al-qista ko da yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana miskala habatin
min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. na'am za zo ga mizani nan za auna nauyin aikinka, duk wani aiki, saboda haka za a ɗauka shi a sa shi a sikeli. har annabi yake gaya mu labari yake cewa kalimatani khafifatani alal lizani saqilatani alal mizan habibatani inda rahman subhanallah walhamdu wa subhanallahi alazim. har annabi yake cewa babu abu mai nauyi akan mizani ranar tashin kiyama kaman husnul khuluq. ka gane ba babu kaman shi, dama ya ce bu islu yutammima makarimal akhlaq. ya ce to babu abin da zai kai kirki da hali nagari nauyi ranar da za a auna aikinka. hali nagari sai ya fi komai wato nauyi. kun gane ba in aka samu kuma alherinka a dama Allah ya ce in taku hasanatan yuda'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah zai hukunci da falala da baiwa malam. Ubangiji Allah ka sa mu samu hisabi mai sauki. Allah ka sa kuma ayyukan mu su yi nauyi akan mizani. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat. Kowace rai za cika mata abinda ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'aluna. Allah kuma ya fi sani, ya fi kowa sani. Nan Allah zai kawo mala'iku hafaza da littattafan da suka rubuta, kawo su ranar tashin kiyama ga abin da aka rubuta. Ƙasa inda aka zauna aka rayuwa kanta abin da aka yi za ta ba da shaida. Annabi zai ba da shaida kan annabawa, mu al'ummarsa za mu ba da shaida a kan sauran al'ummata. ba wai Allah bai sani ba ne. Shi ne yake cewa wa huwa a'lamu bima yaf'aluna. Allah ya, domin shi ne sa su wannan aikin ya fi kowa sani, domin dai karawa mutum dai hujja ne a gamsar da kai tun da duniya ka inkari, to don haka ga wurin ga abin gashi nan ga shaidu nan, wato Allah bai zalunce ka ba kenan. To mu tafi malam. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا نعم حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Ubangiji ya ce za kora wanda suka kafirta, wanda suka ki bautawa Allah a nan duniya suka kin imani. Mala'iku za kora su ila jahannama, zuwa ga jahannama, wutan jahannama, zumaran wanda yake a cikin cunkoso. An gane ba, wannan na kan wannan, wannan na bin wannan, haka za kora su. An gane ba, hatta iza ja'uha, ana koransu daga filin kiyama bayan an gama nuna musu hujjoji da suke nuna cewa lallai sun ƙin imani da gangan ne, ba wai don ba bayyana hujja, ba wai don ba su gamsu ba. Domin ka duba cikin an'ami dama ya ce liya halika man halaka an bayyanatin wal yahya man hayya an bayyanatin. An bayyana gaskiya, katta bayyana rushdu min al-ghayy, an riga an bayyana gaskiya. Tun gane ba? To shi yasa saboda haka mala'ikun za su kora su, za su ninga kora su, suna kora su hatta iza ja'uha, sai lokacin da misali ja'uha sun zo, ana kora su daga filin kiyama bayan an nuna musu hujjoji. To daga nan sai a ce to yanzu kenan sai wuta, tunda ba ku yi imani ba. Shi an kora su, yanzu sun zo kuma ja'uha, sun zo bakin wuta, futtihat abwabuha, don haka sai a bude musu kofa. wa qala lahum khazanatuha, don haka sai zabaniyawa mala'iku masu gadin wuta su ce musu alam yatikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza. Ya akai kuma kuka zo nan za a tsayar da su a kofan wuta, gashi ana koransu suna zaton me ce sun zon nan kuma mala'iku su tambaye su
yaya aka yi manzannai ba su zo muku ba karanta muku littafi ba ne ba yi muku gargadi ba ne ba yi muku nasiha ba ne kalu za su ce bala sai ce annabawa da manzannai sun zo da ayoyin an gargade mu walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina sai dai kalma wanda yake ta azaba a ta tabbata akan kafirai wannan duk magana da za su faɗa ba za ta fishe su ba wani wurin kuma za su ce a kalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'iri wani wajen kuma haka za su faɗa amma duk wannan ba zai taɓa fishe su ba zai sa sassauta musu ba ƙila za a ce musu bayan an zaunar da su kuma ga tambaya na ƙara musu takaici tambaya ce ba wai na neman a'a idan ba su yi imanin ba ne a ba su dama su koma duniyar su yi imani a'a na ƙara musu kuma takaici ne ƙilat hulu abuwa ba jahannama khalidina fiha za a ce musu ku shiga cikin wutan jahannama khalidina fiha wanda yake za ku dawwama cikinta fa bisa maswal mutakabbirina tur Allah wadaran wato makoma wanda yake na masu wanda suka kafu cewa ubangiji to malamu tafi وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. To bayan an gama da kafirai kenan an kawo su kofofin wuta guda 7 an shigar da su Allah ka yi mana tsari sai kuma muminai masu tsoron ubangiji Allah ka samu daga cikinsu Allah ya ce wasiqal lazina taqaw rabbahum za a raka su rakiya za a yi musu muminai malantanku wasiƙan lazina taqaw rabbahum wanda suka ji tsoron ubangiji ba su yi kafirci ba ba su yi shirka ba suka yi da'a suka yi biyayya ga ubangiji za a yi musu rakiya ilal jannati zumara zuwa gidan aljanna duk da cewa dai siyakin wasiƙa ne amma duk da haka dai rakiya su za a yi musu an gane ba rakiya za a yi musu da girmamawa wancan kuma za a yi musu ne wanda yake da kara musu takaici an gane ba za a raka mumine su a gidan aljanna hatta za ka ga bambanci kuma hatta iza ja'uha har sai ana musu rakiya za ka yi mumine gidan aljanna iza ja'uha sun zo bakin kofanta wa futihat abwabuha sai shikenan kofan din kawai sai su shige ta to anan ka dubi siyakin a wancan babu wawu malam hatta iza ja'uwa sai ce futihat abwabuha anan kuma sai ce wa futihat abwabuha to wannan wawun din me dalili malamai masana larabci Allah ya saka musu da alheri suna cewa wawun nan wawul hal ne halin da za su zo su samu kansu za su zo ne wa'ancan sai an zaunar da su sun jira an yi musu tambaya na ƙara musu takeici su kuma yin aljanna suna zuwa kuma za su samu ƙofofin aljanna a buɗe an gane ba tana nan a buɗe kuma ƙofofin aljannan nan guda 7 wawan nan kuma duk tana magana tana nuna cewa misali wato za su zo yanda aka ruwaito cewa ƙofan aljanna akwai ice akwai bishiya nana a ƙofan gidan aljanna bishiyan nan a ƙarƙashinta akwai marmaro akwai ruwa da yake fita ruwa mai sanyi mai daɗi to 'yan aljanna wanda za su shiga za su yi wanka ka gane ba ka san ƙuran gidan tsayuwa na fagen kiyama da bakin ciki da waye tsayuwa gaban ubangiji duk da cewa dai wani abu ne daban amma 'yan aljanna za su tsaya a ƙofan aljanna wa'ancan tambaya za a yi musu ba ku samu annabi ba ta yaya kuka zo na su waɗannan kuma ruwa ne ruwan nan za su yi wanka in sun yi wanka duk dauɗa da yake jikinsu shikenan daga ranar nan dauɗa ta kare malantanku ba warin gumi babu majina babu ƙura malantanku ba wani mai jiki dai kam ya riga ya gama tsaftatuwa tun daga wannan sannan idan sun wanke jiki sannan su sha ruwa sha kuma duk dauɗa abinci da aka ci da waye ruwan nan za ta wanke musu dauɗan da yake duk cikin jiki
ka gane ba, sun zama wato wasu sababbin mutane sannan sai su shiga gidan aljanna. To wannan wawun nan hali ne da yake nuna cewa halin da su za su zo za su samu cewa kofan aljanna a buɗe su take musu, kuma kafin su shiga wanka za su yi, ba tambaya za a yi musu ba, kuma rakiya za a yi musu na girmamawa da darajawa. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk musulmin da ya alwala cikakkiyan alwala har zuwa ya zo ƙarshen ta yace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, yayi wannan kalman shahada, dan haka za a bude masa kofofin aljanna guda 8 ba ko tun daga nan ma kake fara bude ma duk sanda kai alwala. Shine ake cewa alwala ai za su zo inna ummati ya tuna gurral muhajjalina min asari sujudi, za su zo suna masu haske. Kaga kafirai suna cikin duhu, ba wata ba rana, ba kuma aiki na gari, domin aikin da kake sallah, as-salatu nurun, sallah haske ne, ka gane ba, sallah duk aikin da kake na alheri haske ne, daga nan zai fato. Su ba su da wannan, suna cikin duhu. To don haka kaga mumini shi kuma kaga alwala da kake yawaitawa kullum ƙara ma haske yake, kun gane ba, da hasken nan da shi annabi ya ce zai bambanta al'ummansa a filin tashin kiyama. A cikin duhu, a cikin kowa zai zo, fiska na kyalli, kafa na kyalli, hannu na kyalli, goshi na kyalli, kunne na kyalli, duk inda kake wankewa. Shi yasa annabi yake cewa mu yawaita alwala. Alwala kan alwala ma ke cewa me nurun ala nur, haske ne kan haske. To kaga muhallu shahid anan shine me, yana nuna mana she alwala, duk sanda kai alwala kai wannan shahada ana bude ma kofofin aljanna. To shi kaga su ba su a zaman jira, sai wanda za su yi ba na jiran a bude musu bane. Kullum alwalanka da sallanka da menaka yana maka tanadi. Kai ko wannan wata na Ramadan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kullum kawata gidan aljanna ake yi. Daga watan Ramadan ya tsaya ana kawata gidan aljanna, don me? Allah na ce Allah za samu wanda zai mutu musulmi a watan Ramadana, wanda suke cikin aljanna suna ta bege ina ma cikin masu azumi tsarkaka wanda sun zama kamar mala'iku ina ma za su zo. A kullum kawata aljanna yake tun daga farkon watan Ramadan har karshe don taryan masu azumi. To kaga wannan yana nuna mana bambancin da zai kasance tsakanin wato muminai da wanda ba su muminai ba, da kuma yanda ubangiji zai gudanar da al'amarinsa. To sai Allah ya ce mai, ka karanta ne? Na karanta. وقالوا وفتد أبواب وقال لهم خزنتها masu gadinta mala'iku, masu gadin aljanna mala'ikun rahama kenan ko za su ce musu assalamun alaikum, wato ai amincin Allah ya tabbata gare ku. An gane ba, saboda haka aminci tabbata gare ku. Ibtum, saboda haka madalla, tubarkalla, a huta lafiya, a yi bacci mai kyau, a je a huta lafiya. Kamar yadda ko cikin kabari aka ce idan mutum ya amsa tambayoyi 3 na kabari, abinda mala'iku za su ce masa, shiga kwanta a kabarin ka yi bacci irin baccin ango. Ka gane ba? To haka kana shiga cikin kabari, in ka iya amsoshin tambayoyin mala'iku, za ce yi ma bacci a kwance, bacci irin na ango, ka jira ranar kiyama. To hakan kiyaman ta zo ma, kana za ka shige ta, abinda mala'iku za ce ma ittum, madalla, tubarkalla, tubarkalla, an yi nasara, ba ɓata rayuwa ba, an yi abin da ya kamata, madalla, an more rayuwa. Allah ka samu ci gajiyar rayuwar mu malantanku, Allah ka samu ci gajiyan duk abin da muke yi, Allah ka kare mu asaran duniya da na lahira. Fadkhuluha khalidina, ku shige ta wanda kuma khalidina kuna dawwamammu cikin ta. To me za su ce idan sun shiga su kuma? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha' fa ni'ma ajrul 'amilin. Abinda za su ce ɗan aljanna suna fara shiganta, abinda za su faɗa shine kai alhamdulillahi allazi sadaqna wa'ada, mun gode ma Allah
wanda ya cika alkawarinsa. na'am Wa man aufa bi ahdihi min Allah, wa fi Allah cika alkawari. babu Dama addu'an mumine kullum suna ce rabbana wa atina ma wa attana ala rusulika. Allah ka bamu abin da kai mana alkawari bisa harcen annabawanka na nasara da kuma gidan aljanna. To ga alkawarin ta cika na, za su yi ma Allah godiya. Ka gane ba shine alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Za su ce mun gode ma Allah da ya sa mana imani har muka yadda da wa'azi, muka yadda da kiran annabawa, muka yi sallah, muka yi nagarta. Ba za mu iya ba don taimakon Allah ba da ba mu zama ba. Kun gane ba, saboda haka laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Wannan duk daidai ne da aya ta baya. Alhamdulillahi allazi azhaba annal hazana cikin wata aya. Mun gode ma Allah da yayi mana bakin ciki. Duk guda ɗaya ne. Bakin ciki shine azaba da sauransu da kuma sauransu da sauran abin da zai faru. Ala kulli halin dai farkon magana da 'yan aljanna za su fada shine alhamdulillahi. To ka duba Allah mai cika alkawari, mun ce wa man aufa bi ahdi min Allah. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Ashe sun shiga aljanna sun yi hamdala. Tunda sun yi hamdala kuma wa man aufa bi wa fi Allah cika alkawari, Allah sai ya zo ya sake cika alkawarinsa kuma malantanku. Shine wa awrasna al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u. Allah ya hore mana mun gaji ƙasa. An gane ba, domin gado hanya ce ta mallaka. Ana mallaka ne ta hanya guda uku. Ko ka saya ka mallaka, ko ka gada ka mallaka, ko a baka kyauta ka mallaka. Ka gane ba, to mun gada. Gado kuma an ce duk musulmi yana da gida a wuta, yana da gida aljanna. Kai ko arnan ma suna da wuta, gida a aljanna, gida a wuta. Ganin kiyama za a yi gado. In za ka je gidan aljanna sai a jefo ma wanda ba mai imani ba, ya gaji gidanka na wuta, kai ka ɗauki gidansa na aljanna. An gane ba, haka za a yi Ubangiji zai kaga ta gado kenan, ƙari kenan. Na tabawwa'u min aljannati haisu na sha'u. Don haka za mu wataya, za mu sake, wato za mu kewaya min aljannati gidan aljanna haisu na sha'u. Yau ka je ka ziyarci wannan annabi, ka je ka ziyarci wannan, ba wanda ba za ka gani ba malam Tanko. Ubangiji da ya tara mu gidan aljanna malam Tanko, Allah ka tara mu a gidan aljanna. Allah kuma ka ba mu ikon ziyartar juna gidan aljanna. Allah ka sa mu dace da wannan. Fa ni'ma ajrul amilina. Ma dalla da irin wannan lada, saboda haka na masu aiki. Irin wannan lada ba wanda ya sai ba da wannan ladan sai Ubangiji. To shine mun yi magana aiko, bayan kowa ya je gidansa ya zauna, ya gamu da duk irin abin da Allah ya tanada. An gane ba, to tunda sun yi godiya, Allah kuma ya ce la in shakartum, duniya da lahira sai na ƙara. Ana zaune a gidan aljannan nan, Allah kuma zai sake bayyana gidan aljannan nan malam Tanko. An gane ba, saboda haka bayan bayyana filin kiyama zai zo gidan aljanna. Idan ya zo gidan aljanna, Allah zai fito ya bayyana kuma ya ce to alkawarin da na cika. Duk mazauna aljansu ya Allah ka cika, gida da me duk na cika, ce Allah ka cika. Ba wani abin da kuke bukata, za ce ya Ubangiji mai kuma muke so bayan wannan. Allah zai ce a'a ku tambaya, ce Allah wallahi ya ishe mu wannan ma kadai, tubarkalla ma dalla. Allah zai ce to na yadda da ku, ba zan sake fishi da ku ba har abada. Allahu akbar. To kaga wannan ƙari ne, wanda wannan ƙarin ne ya haifar da ita godiya ga Allah. Shine yace wa ridwanullahi akbar. Yaddan Allah ta fi gidan aljanna. Allah zai zo ya ba su yaddan, sannan zai ce na yadda da ku, ba zan sake fishi da ku ba har abada, ta fi duk gidan aljanna kuma daɗi. Sai a manta da neman gidan aljanna. Kaga wani ƙari kuma wanda godiya yake haifarwa. Ka gane ba, to madalla. To mu karanta, yana mana nuni lokaci yayi. Wataral mala'ikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Na'am. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wataral mala'ikata, zaka ga mala'iku a wannan rana hafina min haulil arshi. An gane ba, saboda haka ga mala'iku nan
wanda yake ga sunan wanda yake a kewaye, saboda haka gefen al'arshi sun kewaye al'arshin ubangiji. Me suke yi? yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna gode ma ubangiji. domin ba kalma ba abinda Allah yake so kaman godiya mala. kun gane ba? shi yasa annabi yake cewa la ahadun ahabba ilaihi almadhu min Allah, ba mai son a yabe shi a tsarkake shi kaman Allah. sai sa mala'iku su ma ranar kiyama suna subhanallahi walhamdulillahi subuhul quddus rabbul mala'ikati war ruh subhana zil mulki wal jabaruti. gashi nan dai suna tasbihi, domin abinda ubangiji yake so ne a tsarkake shi malam. to shine za su nan yusabbihuna, suna tasbihi, suna tsarkake ubangiji. wa qudiya bainahum bil haqq, zai hukunci kuma tsakanin mutane da gaskiya. yan aljanna na aljanna, yan wutan kuma suna wuta. Allah ka yi mana tsari, Allah ka sa muna daga cikin aljanna. wakil alhamdulillahi rabbil alamin, za ce godiya ta tabbata ga ubangiji. inda wannan shine abin da zai zama sakamakon wanda ya yi Allah da'a, to alhamdulillahi kwalliya ta biya kudin sabulu. to Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka karbi ibadojinmu, Allah ka yafe mana, Allah ka karbi ibadanmu, Allah ka sa mu zama bayin Allah na gargare. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka sauwake mana rayuwa, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa mu wanye lafiya. to malam sai kai mana addu'a. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi baki ɗaya daga sassan duniya baki ɗaya.